Assalamu alaikum ƴan uwa masu albarka. Sunana Jafar Anzali, shugaban kamfanin Anzali Production. Za mu yi amfani da wannan dama wajen gayyatar ƴan uwa maza da mata, musamman mazauna birnin Yamai da kewaye, zuwa wajen kallon gagarumin shirin nan mai dogon zango wato dogaro da kai. Ranan 1 ga watan Juye wato watan 7 kenan, da misalin ƙarfe 8 na dare, wanda za ta yi daidai ga wuni na 3 ga sallar layya in Allah ya so yarda, a babban ɗakin taro na Palais de Congrès da ke nan birnin Yamai. Tare da kudin shiga jikka 5 na sefa. Don haka ƴan uwa ƴan Niger, muna neman cikakkiyar yardar ku da amincewa tare da nuna kishi. Insha Allah ta'ala za ku yi alfahari da abin da muka yi. Ku ba mu gudunmuwar ku ta fannin sayen tiken kallon wannan gagarumin shiri, wanda haka zai taimaka mu ta bangaren inganta shirye-shiryen mu na nan gaba. Allah ya daukaka al'adun mu kyawawa, Allah ya daukaka fannin sinimar mu, Ubangiji Allah ya daukaka Niger. ƴan uwa maza da mata, sai kun zo. Mun gode.